Ko kun san yadda take kasancewa a masana'antun da suke saka tufafi, wato kaya da muke amfani da shi tun daga kan shadda har zuwa atamfofi, da kasuwar kwari tana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni a West Africa da Afirka ma gaba ɗaya wajen distribution ɗin wa'innan kayayyaki. Ku biyo mu zo mu ga yadda take kasancewa. So da farko dai kuna gani nan tun daga yadda ake noma ita kanta audugar, tunda ita ce cotton ko wacce ita ce ginshiƙin da yadda ake producing ɗin wannan fabric ɗin. Kuna gani za a zo a nome ta, a zo a tattace, a ciccire wannan seed ɗin wa'innan ƙwayayyakin na jikinta, za a wawware su sannan a sa a wanke ta. Kuna gani nan yadda mashin yake yayyanka ta ne. Bacin ya gama yayyanka ta za a markaɗe ta duka ɗaya bayan ɗaya za ta fita. Kun gani nan ma still inda ake processing ɗin ne, ana wawware seed ɗin, wato ƙwallayen da suke jikin shi wannan irin audigar. So bacin an gama wawware wanda suke da kyau da wa'inda ba su da kyau, sannan za a kai ta zuwa process ɗin gaba. Nan kun ga bacin an gama tattarewa za a mammatse ta duka, sannan sai a dunkule ta ta kasance kamar bandir kenan. So daga nan kuma mashin zai ɗauka, za ku yadda yake yayyaga ta ɗaya bayan ɗaya. So su wannan kamfanin da kuke gani su kawai suna processing ɗin auduga ne. So bacin an gama processing auduga za a kai ta da ita kuma sai a yi fitar ya zama kamar zare kenan. Kuna gani yadda ta riga nan ta zama thread irin zarruka haka, a nannaɗe ta a jikin wannan kwarkwaron. So daga wannan shi kuma zaren shi za a ɗauka ɗaya bayan ɗaya ana sassaƙawa don a saka shi wannan tufafi ɗin. It depend da yadda ake buƙatar tufafin ya kasance. So yanzu kuna ganin duka wannan zaren ne da kuma injin yadda yake sassaƙawa. Kun gani yadda yake weaving. So nan gashi nan fabric ya fita yadda ake buƙata. Wannan yawanci a haka ma kun ga za a iya sawa, kawai dai akwai ragowar process da za a kare masa a gaba, amma dai ana gani an san wannan tufafi ne from audigar ta zama zare, zaren an saka shi kuma ya zama cikakken plastic. Sannan idan 100% ne cotton, za ku ga irin wanda zallan cotton ne, ko kuma wanda za ku an ɗan ƙara mai polyester a jiki irin. So wannan ba 100% cotton ba ne, amma wannan duka wanda kuke gani a nan gurin tsantsar wanda aka yi da shi cotton ne, 100% cotton fabrics ne a nan gurin. So idan bacin an gama tantancewa, an gama wanke su, an yi bleaching ɗinsu, so daga nan su kuma wannan kamfani za su tura su zuwa kamfani na gaba. Kun gani an kawo su kuma inda za su yi ko atamfa ko su yi shadda da su, ko kuma su yi ragowar kaya kamar su bargo ko su yi shed da sauransu. So process ɗin farko da ake fara yi kuna kalla a nan shine cewa wannan kayan da aka dawo za a tabbatar an yi seeding ɗin. So shi seeding wani process ne da ake yi wajen tabbatar da cewa duk wani gashi-gashi na jikin wannan fabrics ɗin a riga an kamar kone shi ya zama smooth. Za ga wuta ce haka take ci, take rolling, tana jujjuyawa. So yayin take juyawa shi ma fabric ɗin yana wuce ta jiki. So duk wannan gashi-gashin shi kuma za ta tabbatar ta kone shi ya zama smooth. Shi kuma sannan sai process ɗin gaba za ga ana wanke shi wannan fabric ɗin da chemical, yawanci strong alkaline solution ne kamar sodium hydroxide. Za ga ana sawa don saboda shi wannan ɗin ya ƙara yin ƙarfi, shi fabric ɗin ya ƙara yin ƙarfi, ya yi kyau sosai. So yanzu kuna gani duka nan chemicals ne ake sawa wajen wanke shi fabric ɗin da yi masa bleaching, ta yadda duk za su zama uniform kala ne, duka white, ta yadda an je za a yi printing ko za a yi dyeing gaba ba zai zama ya affecting ɗinsa ba. So kun gani yadda ake bleaching ɗin ɗaya bayan ɗaya suna shiga, ana kamar boiling ɗinsu ake with chemical ɗin wajen yin bleaching, it means tafasa su kenan. So daga ƙarshen an gama wannan chemical process ɗin, sai kuma a zo dukkanin kun ga busar da su ake yi, ana tabbatarwa da sun bushe. Dai wannan babbar factory ce sosai da sosai,
so amma dai still ma za mu iya from scales, small scales haka, kamar yadda 'yan kasuwanmu suna da karfin jari sosai a harkar textiles. So duka kun ga wannan su ne wanda ake kokarin busar da su na arga amin splitting. So after nan kuna ganin yanzu sai designers su kuma sai su fara zane sketching din wani kalar zane ya kamata a yi akan atamfa ko a yi akan shadda ko lesi ko waye. Zanukan akwai wanda ake yi da kwamfuta, akwai kuma wanda da hannu ake yi kamar artistic work ne. Kuna gani mutane za su dan yi shi haka dan zazzana fenti a jiki. So kuna gani wannan ɗaya daga cikin manyan kamfanonuwa ne na Afirka, wato Uniworks, wanda yake Cote d'Ivoire. Manyan atamfofin Cote d'Ivoire da ake yi ana kawo Najeriya, daga nan ake kawo su. Wannan ɗaya daga cikin kamfanonuwan su ne. Gashi nan kamar yadda muke gani ana yin printing, ana zazzanuka. Su ma printers ɗin za ku yi rollers ne duka, kowanne akwai kalar zanen da yake. In wannan ya zana A, na gaba zai zana B. In wannan ya zana kaza, so haka kowanne har sai an tabbatar da duka zanen da ake so a jikin wannan atamfar ya gama fitowa. Sannan kun ga an gama busar da wannan fentin, sai ya zo yana kamar rolling da ana rola ta a jikin abin mazubin da shine roller ɗin nan, za a zo a nannaɗe ta duka ɗaya bayan ɗaya. So kun ga yanzu wannan atamfar haka an riga an gama tun daga auduga da yadda ta koma aka yi mata zane, aka nannaɗa ta ta kasance a jikin wata. So kuma yadda nake faɗa har kullum, in an fahimce ni, an fahimci inda na dosa. Kullum ina zaburar da matasanmu ne da 'yan kasuwanmu wajen yadda za mu yi embracing ɗin harkar manufacturing. Kamar yadda mun taɓa yi a baya, irin su Gaskiya Textiles, Arewa Textiles, duka manyan kamfanonuwa ne wanda suka rinda producing ɗin textile, amma yanzu akwai duka ba ma yi. So kuna gani kamar yanzu a wannan map ɗin, West Africa ne da Central Africa, inda nan ne kasuwar duniya ta bangaren Ankara, wato atamfa kenan. So wannan ga Uniworks ɗin kamfanin Cote d'Ivoire ne, suna ɗaya daga cikin inda nan ne market ɗinsu, suke distributing market ɗinsu. Kuma kamar yadda suka faɗa, suna yin yaji sama da miliyan 30 a duk shekara na wannan atamfa ɗin. So kun ga already akwai market. Duk biki mu ne masu anko za mu ce za mu zo za mu yi atamfa, duk sallah za mu yi atamfa. So ina gani already akwai market, akwai demand. Kuma mu muna ɗaya daga cikin wanda muna da market ɗin. Kamar Kano muna da kasuwar Kwari, kamar yadda zan nuna muku wasu videos yadda ake cika a kasuwar. Ko da yaushe za ga mutane sun taru wajen siye da siyarwa a cikin kasuwar Kwari. So kun ga already abu ne wanda ya kamata a ce mun mai da hankali, mun karɓi manufacturing hub kamar yadda commercial hub yake hannunmu na ita wannan atamfa.